Barkanmu da sake saduwa domin ƙirƙirar video animation irin wannan. Offer location-based services and promotions, all while collecting invaluable customer insights that help banks make smarter decisions and mitigate regulatory risk. Kuma ce da nisa, idan yanzu ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, ina roƙon ka da ka danna min subscribe, kamar like, kamar sharing domin ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode. Kai tsaye abin da aka fara, ka shiga YouTube ka rubuta Jota, ka yi login, sai ka zo ka yi sign up da wani, sai ka shiga template. Bayan ka shiga, sai ka nan duka da kake gani duk kyauta ne, za ka nema ka zaɓa abin da ya ma ka shiga ka ce za ka gyara. Yanzu mu ɗau wannan, gashi nan za mu yi editing ɗin shi. Yanzu duk abin da kake so ka editing ka taɓa sau biyu, sai ka canza abin da kake so ka canza, gashi nan mun canza. Yanzu misali muna so mu canza hoto wannan logo, sai mu shiga gashi nan replace media, gashi nan mun canza abin da muke so, sai mu canza background, gashi nan shi ma sai mu yi animation, shi kenan gashi nan. Bayan nan sai mu je mu ce za mu soke, gashi nan mun zaɓi video export. Yawwa nan ma gashi, shi kenan mun yi saving done, mun riga mun yi downloading, shi kenan magana ya ƙare.